yanzu haka dai mutane a birnin Niamey mata da matasa kuma dandazon mutane ne ke yin zanga-zanga kan wato a kamo wato a tsohon shugaban kasar Niger wato Muhammad Isuhu. Yanzu haka dai za a iya cewa Muhammad Isuhu wanda kuma ba a ji shi ba ko kuma aka daina jin ɗuriyarsa tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sau ɗaya dai ya bayyana inda ya tabbatar da cewa wato yana neman sojoji da su janye daga wancan wato a abin da suke nufi na kifar da gwamnatin kuma su dawo wato kan tsarin mulki kuma su saki shugaba Muhammad Bazoum. Wato hotunan jama'a ne suka fito suka yi dafifi a babbar birnin Niamey kuma suna fatan ganin an cafko wato tsohon shugaban Niger din Muhammad Isuhu kuma a gurfanar da shi, kamar da yadda wata sanarwa a kwanakin baya ta tabbatar da cewa an saka sunansa a cikin wanted wato mutanen da sojojin ke nema. Yanzu haka ana tsammanin cewa wannan da kira da al'umma ke yi tamkar sojojin za su duba kuma za su nemi Muhammad Isuhu domin dai tabbatar da cewa ya yi bayani, duk da kuma suna ganin cewa lamari ne kurum na siyasa inda wato Muhammad Isuhu wasu ke kallon tamkar yana da hannu ne a kifar da gwamnatin ta Bazoum, wasu kuma ke ganin cewa babu abin da ya hada shi da wannan gwamnati, walla iyaka akwai kyakkyawar alaka a tsakanin sa da tsohon shugaban da aka kifar wato Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai mutane ne da dama ke ganin cewa wato bai tabbata wato kama wato Muhammad Isuhu ko kuma ba shi da tsari a ce dole sai an kamo shi, inda wasu ke ganin cewa yana cikin wato mutanen da ya kamata a bincika dangane da wannan abin da ke faruwa wato na kasar ta Niger. Hankula dai sun karkata ne dangane da wato yadda sojojin suka tabbatar da cewa ba za su taba mika mulki a yanzu haka ba wato sai sun shekara 3, wanda hakan ke nuni da cewa wato a bayanan da suka yi na gurfanar da Bazoum din a gaban kotu watakila fa sai sun tabbatar da yin wannan al'amari. Masu shiga tsakani dai daga tawagar ta kungiyar ECOWAS wanda wato suka ziyarci wato kasar za a iya cewa dai har yanzu ba a samu wata takamaiman bayani ba wanda za a iya cewa bayani ne wanda zai bada cewa sun haƙura ko kuma za su dawo da mulkin hannun farar hula. Har yanzu dai babu tabbaci akan wannan lamari.